kai masaki shi talakawa kuri'ar mu kawai ta gamsar kar mu ji tsoron kowa kuri'ar mu kawai ta gamsar banda fada talakawa kuri'ar mu kawai ta gamsar baga badan Allah kuri'ar mu kawai ta gamsar kar mu zubar da mutunci kuri'ar mu kawai ta gamsar banda kushi sam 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 kuri'ar mu kawai ta gamsar mu bayyana kaunar juna kuri'ar mu kawai ta gamsar banga zantan banza dan farace zabe yazo za ku gaba ƴaƴan su dan farace zabe yazo za ku gaba matan su dan farace zabe yazo za ku gaba kanan su dan farace zabe yazo za ku gaba da dangi dan farace zabe yazo dan siyasa masa amana su muke so zabe yazo dan siyasa masa nagarta su muke so zabe yazo dan siyasa mai inganci su muke so zabe yazo dan siyasa mai kyan hali su muke so zabe yazo dan siyasa mai adalci su muke so zabe yazo dan siyasa mai kishin su muke so zabe yazo gaskiya mai tsoron Allah su muke so zabe yazo wanda ya gane makamar aikin su muke so zabe yazo zaben mu mubarwa Allah kar ya baiwa mutanen banza zakai dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya tunda zaɓe ya zo mu kauda mutanen banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya tunda zaɓe ya zo mu kauda mutanen banza dan farace zalla yan kasa ba tsoron kowa tunda zaɓe ya zo sai mu kauda mutanen banza yan siyasar kwange masu ci da gumin talakawa kai harama hoɓasa yan ƙasa kuma kawo gyara tun da zaɓe ya zo kuma tuntuni mun kai ƙara ga wanda ba ya bacci kai ashe magana ta ɓara mun yi farin ɗango yan ƙasa zakaran yi tara ta an komai an ƙara kun ga an komai an ƙara dan farace zalla a ƙasa daga manyan gwaza ayya dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya tunda zaɓe ya zo mu kauda mutanen banza yanzu za ku ga sun gwargware zuwa ga gurin bautar su su sai malumma wai kar ai kowa sai su take za ku ji gurɓatattu a cikin su suna ta ban su sun sa rigar addini dan su cimma manufofin su daga nan kowa zai rude kamar ibada wai mu sai su da sun kaɗa mu su ma kuma sun tafi cimar banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya tunda zaɓe ya zo mu kauda mutanen banza inda kun gane na san wani bai gano ba ku kwana faɗa kan titi su ko basiru ko turba tunda sun watsa sun kwashe yau ba kuma addini ba John da Suleiman sun haɗe ba za su ki walawa ba si rawa si juhi tara ba kuma addini ba dan fara su kawa addini kan buƙatar kai ta banza dan fara ce zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya tunda zaɓe ya zo mu kauda mutanen banza kai ku bar maganar jam'iyya ita ma wani zantan banza dan adam shi zami ko jam'iyya ta yi zaza in ya cancanta kyala duk wani girman gwaza shekara nawa an kai ne shinga yana cin gabza girman jam'iyya masu kunnen jakin banza zallan cancanta rabbana ya ta yaran dirza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa yan siyasar kwange da ba mu nafa sai karya
tunda zafi azuluma kauda matana mbala ndama tagaji ata kaza hagula sedana wa tarko sai kajiso suna yar murya ga kabilan ci san dako nan ta ja kuma wani dan kabilar ne tun farko da suna sarar zabe ce manufar su kawai mai karko da kabilan ci ya karko tun sun hada kai kan mai ko da ime ka da tanko da su ole kawai sai haza dan farace zalla kar mun zo dan kowa dan siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya Gangar barfe saka fudo kaci dan talakawa ga wakar a can da sake na ce talakawa haka wannan kasa gargadi na yi har tsawa ga zurutan wakar ta hane mu shirin gangawa matsala ce malam ka zama mai tsoron kowa ya ga dare je mage har ma da dararen banga dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kai da ba mu nafa sai kariya mutan da zafi ya zo mu kauda mutanen banga a kafannin yanki bangaren ce ban furtowa kururuwar kare ya ce yan kadan suke ba su duwa mai ta fada kan yanki manufar su guda ba wai ba an fake da sakishin yanki a dare ka raga mai duwa in sun nasara su haure bangaren ce bai taso ba da na kudu da arewan zai su bar mu da kurar banga dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zafi ya zo mu kauda mutanen banza ga wasu sun zama murda zura sun zama taka zura sun zama taka haura wasu sun zama yan kai gara yan kasa talakawa wasu ne mana wasan kura tunda zabe ya zo sai mu ne mutudin mun tsira kai mu sani mun jiriya da wuta ta bugarbin bera a ina muka san gwan zarma banda juji zan san banga dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zabe ya zo mu kauda mutanen banga in ka ja mu je farfe sa waye tabu bai dawo ba duk fadin gona ba mu rasa iyaka tan ba yin tsawar fata ba hali na irin mummuwa haka ne zan can dan ban kire shi kawai dan ni ba mu yi fatan fata mu du'a'i ba sanya ba addu'a ga aiki za mu sauya mutanen banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zafi ya zo mu kauda mutanen manufa dai dai ta ina idan kunne farfesa in tuna sai she mu kar mu je mai shukar dusa yan siyasa tilan zamanin aka yayi nisa na ga mutanen kirki na guje wa siyasar wasa talaka na tun kwakwa ko taho mai tetan kasa na ku angon mama ban shiri da mutanen banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zafi ya zo mu kauda mutanen banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zafi ya zo mu kauda mutanen banza dan farace zalla kar mu ji tsoron kowa in siyasa ra kunye da ba manufa sai kariya tunda zafi ya zo mu kauda mutanen banza dan farace zalla in ka zaba tsoron kowa tunda zabe ya zo sai mu kauda mutanen banza yan siyasa ra kunye masu ci da gumin talakawa FWI Mix.